shi kuma alnu ai business partner na ne kawai. To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim din Alinu sai an ganka a ciki. Amma a baya-bayan nan ba a. To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki. Ramadan boot. Kai abun mamaki. Ku ji irin kalaman da yake faɗa game da Nuhu. Ban taɓa tunanin wannan gayan zai wa Nuhu butulci ba. Abin da nake so ka gane shi ne, ka gane? Ko da Nuhu ba shi ya kawo ka masana'antar Kano ba, bai kamata ka fito kana faɗa masa irin wa'annan kalamai ba. Kai tsaye kana faɗa masa wannan kalamai saboda duk wanda ya san ka, wallahi ya san ka dalilin Nuhu ne. Duk wanda ya san ka, kai in za ka yi kanka adalci ka san haka, ka san duk wanda ya san ka ya san ka dalilin Nuhu ne. Amma kana zuwa kana cewa Nuhu, wai har kana cewa wai akwai bambancin mutum wanda ya dauke ka ya inganta ma rayuwa da kuma wanda ya dauke ka yana amfani da kai ya cimma wata manufarsa. Wace manufa Nuhu ce a kanka? Ramadan ka ji tsoron Allah. Kuma butulci da kake gani ba abu ne mai dorewa ba, saboda wasu sun yi kuma kaga karshen su tun da kai ma da bakin ka faɗa. Amma dai bayan kunna muku maganganun da ya faɗa sai ku yi kanku alƙalanci ku gani in ya daidai ko kuma bai daidai ba. Yawwa, saboda Imran shi ya saka na fim. Imran shi ne mai gidana, shi kuma Alnu ai business partner na ne kawai. To ai da yawa ana ganin fina-finan ka da fina-finan dai za a ga fim din Alinu sai an ganka a ciki. Amma a baya-bayan nan ba a. To ni fim nawa ne nawa shi kuma da shi a ciki. A duk irin abubuwan da ya ma a ce kai tsaye kamar yayi abubuwan da yayi. Misali ai gashi wannan fina-finai da yake saka da sauran. To ai shi sai ce maka business partner ne, dauko ne ya saka na cikin fim din. Akwai wani abu ne saboda haka? To wasu suna ganin ma wai kamar akwai wani dan takun tsaka tsakanin ka da shi. Ya shinya abin yake. Ka san akwai abin da ba a bambancewa. Akwai abin da ake amfani da kai domin ya cimma wata nasararsa. Kai da ake amfani da kai din ka fa sani ba. Ka ga wannan ba taimako bane. Idan ka ware ba za a ce batulci bane. In haka ne, ai shi sai sun ce maka shi business partner ne, kawai dai muna yin business ne da shi. Ka gane, idan kuna business da mutum za a dinga ganin ku 24/7 da shi. To kun ji dai irin maganganun da ya faɗa. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan yaron ya kamata ya faɗi wannan maganar. Ka duba irin abubuwan da Nuhu yake yi da shi, irin ɗawainiyar da Nuhu yake yi da shi. Kai Ramadan in ba dan Nuhu ba wallahi ɗaukaka ta Ubangiji ce, amma Nuhu shine sula ɗaukaka ka. Wallahi dalilin Nuhu aka san ka. Yanzu in ka kasa masoyanka kaso 100, wallahi tallahi kasa su wallahi tallahi fi wallahi kaso ba za ka samu kaso 10 ba, 10% ba za ka samu ba wanda suka san kafin Nuhu ya ɗauko ka. Amma mutum ya ɗauko ka ya nuna ka a duniya, wani fa irin abin da Nuhu ya maka yake so amai. Amma har ka fito duniya, wai me yasa ku ba ku da kunya ne mutanen nan? Ba ku da kunya, ba ku da tsoron Allah. Wallahi ba ku da halacci, na rantsi da Allah. Kai butuli ne kuma Imranan ma ka aikata masa haka. Tunda har za ka iya aikata wa Nuhu wannan abu, ban taɓa jin wanda ya gaya Nuhu wanda ya fito kai tsaye yi magana Nuhu ba sai kai. Ni wallahi tallahi a tunanina wallahi in ka ji wani ma yana yin magana akan Nuhu, wallahi kai za ka tsaya tsayin daka ka nuna ba haka ba. Amma saboda kai butuli ne ka ji abin da kake faɗa. Amma ba damuwa, ai dama haka rayuwa take. Duk inda ka ɗauko mutum a rana ka saka shi a inuwa, shi kuma burin sai tura ka cikin ranar da ka ɗauko shi nan ya zanna a cikin inuwa. Haka rayuwa take. Ba damuwa Ramadan, a jiru zuwa rafi. Kai ma wata rana sai an maka abin da kai wa Nuhu. Ba ɗaukaka ba ce ba, ka samu ɗaukaka yanzu za ka gina kanka, kana ganin kai ma wuyanka ya kai. To ka ci gaba da yi, kuma za ka tara yaran nan, ko kuma ce ka ma fara tara yara. To insha Allah a cikin yaranka sai an maka abin da kai wa Nuhu, in Allah yadda muna nan da kai.